daga cikin sunna wadda muke godiya ga Allah maɗaukakin sarki da muka rike ta a wannan nahiyar duniya, wannan ƙasa tamu ta Najeriya da kuma sauran ƙasashen Afirka ta yamma da suka yi koyi da Najeriya na wato buɗe majalisan tafsiri a cikin watan Ramadan, wanda wannan sunna ba za ka same ta ba a ƙasashe da dama in ba wannan ƙasa tamu ba. Muna roƙon Allah ya ƙara ma wannan ƙasa tamu albarkar alƙur'ani, kuma ya ƙara mana albarkar alƙur'ani, saboda shi alƙur'ani littafi ne kamar yadda Allah ya sifanta shi da shi cewa kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, littafi ne da muka saukar da shi zuwa gare ka mai tarin albarka gare shi. Duk wani abu wanda yake zai danganta ka ga alƙur'ani albarkarsa tana da yawa. Ai in ya ishe kama in ka je hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin sunanin nasa'i cewa ranar alkiyama za a zo da iyayen yaro da ya karanta alkur'ani a tufatar da su da tufa wadda take ta wato kasaita, tufa wadda take cikakkiya ta asin da asin, wadda take wato kamar yadda ake yin jamfa da shakwara da wando cikakken set, haka za a sanya musu, ita ce ake ce mahulla a larabci. Sannan a sanya musu kambu a sanya musu kambu a sama wato a kansu, wanda wannan kambu ya fi kimar duniya baki daya. Sai su ce ya Allah saboda me aka yi mana wannan? Sai Allah ya ce musu saboda ɗanka ya karanta alkur'ani. To wannan kaɗai ya isa ya nuna mana alkur'ani. Su mahaifan ba su karanta ba, amma 'ya'yansu sun karanta, wa dalilin wannan Allah ya ba su wannan daraja. Saboda haka alkur'ani ba karamin albarka gare shi ba, ya ishe mu Allah ne ya sifanta shi da haka, kamar yadda bajimin malamin nan mai tafsiri al-imam Abubakar Ar-Razi mai at-tafsirul kabir yake cewa mun ga albarkar wannan alkur'ani a rayuwarmu ta duniya, kuma muna kauna abinda zamu gani na albarkarsa ta lahira ta zamanto ninkin ba ninkin nan abinda muka gani. To wannan walaysa al-khabaru kal mu'ayana, labari ba kamar wanda ya gani akan kansa ba, shi yake faɗa akan kansa. Haka kwatankwacin wannan maganar al-imam al-alusi imamu tafsir shi ma a cikin karnin da ya wuce yake ambatawa. Saboda haka wannan dangantaka da kankame alkur'ani musamman a wannan wata yana da matukar amfani, musamman a wannan zamani wanda fitintunu suka yi yawa, wanda mutum yake buƙatar wato abin da zai rayar da ruhinsa ya rayar da zuciyarsa. To kuma shi alkur'anin nan shine ruhi. Wa kadhalika Allah madaukakin sarki yace wa kadhalika auhayna ilayka qur'anan ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, kamar haka muka yi wahayi gare ka da rai daga al'amarinmu. Haka Allah ya ambaci alqur'ani da cewa ruhi ne wato mai rayarwa. Alkur'ani shine yake rayar da dan adam rayuwa wadda take ta hakika, domin wanda yake da rai amma babu alkur'ani a cikin zuciyarsa, to da shi da matacce daidai suke. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace misalin gidan da ake karatun alkur'ani a cikinsa da gidan da ba a karatun alkur'ani a cikinsa kamar misalin rayayye ne da matacce. Muna roƙon Allah ya rayar da mu da rayuwar alkur'ani, ya haska zukatanmu da hasken alkur'ani, ya haska gaɓoɓinmu da hasken alkur'ani. Allah ya ba mu fahimta ta alkur'ani. Bara mun tsaya a aya ta 54 a cikin suratun nur. Bana insha Allah za mu tashi aya ta 55 a cikin wannan sura mai albarka, suratun nur. Mun tsaya a ayar inda Allah ta'ala yake cewa wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi annabi sallallahu alaihi wasallam za ku shirya. To akan haka muka tsaya, yanzu kuma za mu dora akan nan. Na'am. Amin. Aya ta 55 wa'adallahu, aya ta 55. Na'am, wa'adallahu. Bara mun tsaya a ta 54. saboda yau za mu tashi ta 55. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
بسم الله الرحمن الرحيم وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير. الله جل وعلا yace wa'adallahu alladhina amanu minkum, Allah ya alƙawarta ma waɗanda suka ba da gaskiya suka yi imani daga cikinku wa amilus salihat kuma suka aikata ayyuka kyawawa la yastakhlifannahum fil ard, wannan shine alƙawarin. Wallahi zai sanya su zamanto khalifofi fil ardi a bayan ƙasa, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya sanya waɗanda suke gabaninsu ya sanya su suka zamanto matabbata khalifofi a bayan ƙasa. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, kuma zai tabbatar da addinin su domin su wannan addinin nasu wanda ya yarje musu shi. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, kuma zai musanya musu a bayan tsoronsu, ya musanya musu da aminci. Ya abudunani, suna bauta min, wato halin kasancewarsa su masu bauta min ne, suna bauta min. La yushrikuna bi shay'a, ba sa tara wani da ni a cikin bauta. To wa man kafara ba'da zalika, wanda duk ya kafirta, wanda duk ya butulce ma wannan ni'ima ba'da zalika, bayan wannan ni'imtawa, fa ulaika humul fasiqun, to waɗannan su ne cikakkun fasikai. Wa aqimus sala, kuma ku tsaida sallah, wa atuz zaka, ku bada zakka, wa ati'ur rasul, ku yi da'a, ku yi biyayya ga manzo, la'allakum turhamun, domin a jikanku. La tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ard, kada ka yi tsammani ko kaɗan cewar waɗanda suka kafurta masu gagara ne a cikin ƙasa. Wa ma'awahumun nar, kuma lallai makomarsu ita ce wuta. Wala bi'sal masir, kuma na rantse da Allah tir da ita a makoma. Wannan ayar gini ce kamar ta biyo bayan bayani ce akan wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi annabi sallallahu alaihi wasallam za ku shirya. To daga cikin shiryar da za ku yi shine wannan alkawari da Allah ya alkawarta mu, wanda Allah ya alkawarta mu wanda suka yi imani suka yi kyawawan ayyuka. Kuma wannan ayar har wa yau wato bayar da sabati ce ga muminai, abinda zai tabbatar da su akan munafikai wanda ayoyin da suke gaba suka yi ishara a kansu. ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. إشارة ga munafikai wanda su suna ganin cewar ba za su miƙa wuya su gaskata annabi sallallahu alaihi wasallam 100% ba, saboda suna jin tsoro ba lallai al'amarinsa ya tike ya zuwa ga nasara ba. Idan bai ci nasara ba, mushrikai suka samu nasara a kansa,
da sauran kafirai kamar yahudawa da nasara suka samu nasara a kansa, to yaya za su sai su zo ido ya raina fata, saboda aka gara su raba kafa. Abinda suke jin tsoro ba za su samu aminci ba idan sun ba da gaskiya da shi. Wannan munafukai kenan. To shi sai ayar nan ta zo don babu mamaki cewa abinda munafukan nan suke faɗa ike gudana a cikin zukatansu ya zamanto suna faɗansa, ya zamanto suna faɗansa ga muminai har domin su ga wanda yake mai rauni su sanya shi ya raurawa, kamar yadda suke faɗa la'in raja'na ila al-madinati lalyukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, in muka koma madina wanda yake mabuwayi zai fitar da wulakantacce. Wato suna ganin za su samu buwaya, za su samu karfi, saboda haka za su kori annabi sallallahu alaihi wasallam, wai shine al-adhal, suka yi ƙarya. To domin tabbatar da imani a cikin zukatan muminai yana daga cikin munasabar saukar wannan aya. An ruwaito daga Abul Aliya Ar-Riyahi, kamar yadda Ibn Kathir ya kawo riwayar da ta zo da aka ruwaito daga gare shi akan sababin saukar wannan ayar, cewa wannan ayar ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance shi da sahabbansa a Makka tsawon shekara 10 suna kira zuwa ga Allah shi kadai da bauta masa shi kadai ba tare da yin tarayya da shi ba. Suna yin wannan kira a ɓoye, suna masu jin tsoro, ba a umarce su da yin yaƙi ba, har aka umarce su da yin hijira zuwa Madina. Suka zo Madina sai Allah ya umarce su da yin yaƙi. To don haka suka kasance a Madina suna cikin tsoro, suna wayewar gari su dare musu, suna rike da makami, ba sa iya aje makami saboda suna jin tsoron koyaushe za a iya far musu. Suka yi haƙuri akan wannan iya gwargwadon lokacin da Allah ya so. Sannan wani mutum daga cikin sahabbai ya ce, ya Rasulallah, yanzu mu haka za mu zauna iya tsawon rayuwarmu gabaki ɗaya muna cikin tsoro a haka, babu lokaci wanda zai zo wanda za mu samu aminci mu ajiye makami. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, haƙurin da za ku yi ɗan kaɗan ne, har mutum ya zo ya zauna a cikin taro mai girma yana yin harɗe a cikin wannan taron baya rike da koda ƙarfe guda ɗaya a hannunsa. Sannan wannan ayar aka saukar da ita. To wannan ayar ta ƙunshi a tabbatar da mu'ujiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ba da labarin gaibu, domin abinda Allah ya faɗa a wannan ayar ya tabbata. Allah ya ce ya yi alkawari ga waɗanda suka ba da gaskiya daga cikin waɗanda aka saukar da wannan ayar a kansu, su ne sahabbai, kuma suka yi ayyuka, kyawawan ayyuka. Wannan jinsi ne, dukkan wani aiki wanda yake Allah yana da manzansa suna yarda da shi, shine as-salihat, kyawawa. To suka aikata kyawawan ayyuka. Me alkawarin? Abubuwa guda 3 ne wanda Allah ya musu alkawari kuma ya rantse a kansu. La yastakhlifannahum, wannan lam din lamul qasam ce, wato Allah ya rantse yace wallahi la yastakhlifannahum fil ard, wallahi shi Allah zai sanya su zamanto khalifofi, ma'ana masu mallakar ƙasa, masu mulki a ƙasa, zai mallaka duniya a gare su. Na biyu, wala yumakkinanna lahum, shi ma ya sake rantsuwa, kuma wallahi zai tabbatar musu da addininsu wanda ya yarda musu shi. Wato za su samu mulki a bayan ƙasa suna kuma rike da addini, ba wai sun bar addini ba sannan su samu mulki. Sannan wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, kuma ya musanya musu da aminci bayan tsoronsu, ya musanya musu da aminci bayan tsoronsu. Abubuwa guda 3. To wannan idan mutum ya yi la'akari ya duba tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, zai ga yadda Allah ya cika wannan alkawari nasa, babu ko shakka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da jaziratul arab gabaki ɗayanta ta zamanto karkashinsa. Allah ya mallaka masa ita. Makka ta faɗi, Ta'if ta faɗi, Bahrain ta faɗi, sannan Yaman, sannan Majusu Hajar sai da suka kawo masa hijira.
sannan gefen iraq da gefen sham duk a rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam sai daga baki daya jaziratul arab ta zamanto karkashinsa har ya ce la yabqa dinani fi jaziratul arab, kada addini biyu ya saura a cikin jaziratul arab. Bayansa sayyidina abubakar radiyallahu anhu ya zamanto khalifa, ya ci gaba da waɗannan futuhat, ya tura khalid ibn al-walid zuwa iraq, ya tura abu ubaida zuwa asham. Busra da amman suka faɗi a rayuwar sayyidina abubakar, aka so cin sham. Sannan sayyidina umar radiyallahu anhu ya zo, a lokacin sayyidina umar radiyallahu anhu aka samu aka buɗe gabaki ɗaya biladu sham gabaki ɗaya, wadda hedikwata ce ta addinin kirista, ta nestorians, firka ce ta kirista, nau'i ne na cocin orthodox, gabaki ɗaya su faɗi suka zamanto ta zamanto daular musulunci. Da Syria ba larabci ake ba, Syria yanzu larabci ake yi. Da Syria Syrianiya ake yi da yaren Greek, saboda 'yan Rum su ne suka zo suka zauna a wajen. Yanzu Syria larabtun da ta zamanto ba larabiya ta tafi. A zamanin Sayyidina Umar aka buɗe Misra, aka ci Misra Kibtawa ne, Misra ta koma ba larabiya. Iskandariya ta faɗi, aka kafa garin Misra. Iraq ta faɗi a zamanin Sayyidina Umar. Hira wadda take ita ce ainihin hedikwatar sarakunan larabawa da suke karkashin daular Faris a lokacin Sayyidina Umar, lokacin yakin Qadisiyya ta faɗi. Sannan Sayyidina Uthman ya zo ya zamanto khalifa bayansa, ya ci gaba, aka ci gaba da buɗe ƙasashen Farisa, sai da daular Farisa gabaki ɗaya ta faɗi. Mulkin Farisa da ya yi shekara 2000 kafin zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ƙarshe, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da bushara da aka kai masa Kisra, da aka kai masa takardar kira zuwa ga addini gare shi, ya yayyaga takardar annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Allah zai yayyaga mulkinsa kamar yadda ya yayyaga, haka Allah ya yayyaga mulkin Kisra. Ya ce idan mata Kisra fala Kisra ba'dahu, idan wannan Kisra ya mutu babu sauran Kisra bayansa, ko ba a sake samun Kisra ba. Sai da musulunci ya dangana da biladus Sin, kasar China. Haka zalika aka dangana yamma, aka buɗe Kairawan, Tunis kenan. Sai da musulunci ya dangana da kogin Bahar Maliya na Atlantic, kogin abin nan a Atlantic kenan, ƙarshen Morocco. Sannan musulmi suka tsallaka lokacin Tariq ibn Ziyad, suka tsallaka suka shiga Andalus, suka buɗe Andalus. Shine ake ce garin Gibraltar, ai Jabal Tariq, dutsen da daga nan ne ya haura zuwa Hispania. Shine yanzu sunan garin hayan Gibraltar ake ce garin, ai daga Jabal Tariq ne. Shi Tariq ibn Ziyad sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan ya tabbatar da abin da Allah ta'ala ya faɗa cewa la yastakhlifannahum fil ard, inda mulkin duniya yake a wannan zamani sai da Allah ya mika ma musulmi gabaki ɗayansa. Abin da yayi sauran shi Kisra, shi Kaisar ya koma sai da ya dangana da Constantinople ita ce Constantinople, wanda ita ma bayan shekara wajen 700 Allah ya ba da a hannun Turkawa, a hannun daular Uthmaniyya, Muhammad al-Fatih ta zamanto garin Istanbul yanzu. Headquarter wato da Julius Caesar ya kafa, headquarter da Constantine ya kafa, ta zamanto aka ce mata Constantinople, ta zamanto headquarter daular Rum ta gabas. Domin daular Rum ta kasu kashi biyu, ta gabas karkashin Constantinople, ta yamma karkashin Rum. To a zamanin Sayyidina Uthman sai da ta dangana kusa da Rum din ma, domin Sicily, wannan tsibirin na Sicily a zamanin Sayyidina Usman musulunci ya kai zuwa gare shi. Saboda haka dukkan abin da ake da shi, waɗanda Allah ya mallaka ƙasa a gare su, sai da Allah ya kwace ta daga hannunsu ya danka ma musulmi, kamar yadda Allah ya yi alkawari. La yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim. Kuma da ya tabbatar da su a bayan ƙasa, ya tabbatar musu da addininsu. Addinin musulunci ya zamanto ita shine maɗaukaki.
wa kalimatullahi hiya al-ulya. Allah ya ɗaukaka addinin musulunci duk inda aka je aka buɗe shi da Allahu akbar. Garuruwan da aka kafa, farkon abin da ake kafa a garin sai a kafa masallaci, sannan ai kasuwa, sannan kuma mutane su je su zauna, sai ya zamanto hedikwata daga cikin garuruwan da ake yada ilimin addini. Haka aka yi da Basra, haka aka yi da Kufa, haka aka yi da Al-Qahira, haka aka yi da Wasit, ga sunan dai haka aka yi da Qairawan ma musulmi ne suka kafa ta. Kuma ita kanta wato Afirka ta yamma asali ai daular Kirista ce karkashin Rome. Carthage, Carthage, inda ake ce garin Carthage, ita ce headquarter daular Rome, wanda masu bin sai dai su aƙidarsu ta addinin musulunci a addinin Kirista din da yawansu akan addinin tauhidi suke, mabiya ɗariƙar Arius ne da Donatis. Gabaki ɗaya wannan wajen sai da suka zamanto musulmi, kuma yarensu ya canza daga yaren Rum suka koma larabci. Yanzu gabaki ɗaya da Tunis da Libya da Algeria da Morocco duk ba larabci suke ba, duk larabawa ne. Saboda me? Saboda tasirin musulunci. Saboda haka wannan abu ne wanda Allah ya ce zai yi, da aka saukar da wannan ayat wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labari kuma Allah ya yi. Saboda haka wannan ya nuna ɗaya daga cikin alamomin gaskiyar annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba da labarin gaibu kuma abin ya zo ya faru kamar haka. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin Thawban, inna Allah zawali al-ard mashariqaha wa magharibaha wa la yablughanna mulku ummati ma zuya li minha. Allah ya nuna min gabacin ƙasa da yammacinta, ya tattakura ta, ya haɗo ta gare ni, ya ce mulkin al'ummata sai ya kai inda aka takuro gare ni. Abinda Allah ya nuna masa sai da ya kai. Ana yakin Khandaq, aka samu wani dutse ya kasa fashewa, an rasa yadda za a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi dundurusu, ya sare shi, wuta ta tartsatsi, ya ce Allah ya nuna min fada Kisra za ku mallake ta. Ya sake saranta, ya yi tartsatsi, ya ce Allah ya nuna min fadar Kaisar, Allah zai mallaka ta gare ku. Ya sake saranta, ya ce Allah ya nuna min fadar Maƙauƙis, wato sarkin Kibtawa na Misra, za ku mallake ta. Dukkaninsu a zamanin sahabban da ya gaya masu ka mallake ta. A lokacin nan mai munafukai suke faɗa, suka ce kun ji mutumin, wai muna cikin halin da banɗaki ma ba za mu iya zuwa ba, sannan a ce za mu samu mulkin Kisra da Kaisar da Muqawqis. Ku ji irin maganar da ake gaya muku. To abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya tabbata ko bai tabbata? Shakkan munafukan ta tabbata, kafirci ne ko ba kafirci bane? Haka zalika Adi ibn Hatim ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin yana cikin Bukhari. Sai wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana kukan talauci, wani kuma ya zo yana kukan halin tsoro. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Adi ibn Hatim, ya ce ya Adi ibn Hatim, ya ce idan Allah ya maka tsawon rai, za ka ga mace mai tafiya ita kadai akan raƙumi, za ta tashi tun daga Alhira. Alhira ita ce headquarter daular Larabawan da suke karkashin daular Farisa, wanda ita ce shine inda garin Najaf yake yanzu, Najaf ta Iraq, inda ake cewa a nan aka binne Sayyidina Ali, inda suke faɗa, amma shi ma ba a za'amin su ne. Tun daga nan har ta zo Ka'aba, ta zo ta yi dawafi da ɗakin Allah, ita kadai ba ta jin tsoron kowa sai Allah. Ya ce kuma za a buɗe a taskoki na dukiyar Kisra, a ɓatar da dukiyar fi sabilillah. Sannan ya ce idan rayuwa ta tsawo gare ka, mutum zai zo yana yawo da sadakarsa yana neman wanda zai karɓa, ya rasa wanda zai karɓi sadakarsa, saboda kowa ya samu wadata kuma kowa yana da wadatar zuci. Kun san daban ne, kowa ya samu wadata amma saboda babu wadatar zuci, in ka kawo zai ci zai karɓa. To Allah ya haɗa da wadatar
ta zahiri da kuma wadatar zuci. Mutum ya ta yawo da sadaka sai rasa wanda zai karba. To sai Adi ibn Hatim yake gaya ma tabi'in da yake gaya ma wannan hadisin, yace to ni na ga wannan biyu, na ga mace ita kadai akan raƙumi tana tafiya tun daga Hira ta je ta yi dawafi ta hajji a ɗakin Allah ta dawo ba ta jin tsoron kowa sai Allah. Kuma ina cikin wanda da ni aka bude taskokin dukiyar Kisra. Sai ne ce kai ma idan rayuwa ta yi tsawo a gare ka to zaka ga wannan na ukun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya, kuma sai da ya gani a zamanin Umar ibn Abdul Aziz haka akai. Mutum ya rasa wanda zai karbi zakkarsa saboda kowa ya wadata kuma yana da kana a zuci. To duk wannan misdaki ne ga abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan wannan ayar gaskatawa ce ga ingancin khalifancin Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da Ali, domin da cewar su ne suka yi imani suka yi aiki na gari, domin gashi Allah ya buɗe duniya a gare su kamar yadda ya ce zai. In kuma ba su bane suwa Allah ya ma wannan, a'a wa Allah ya mallaka ma duniyar da sunan musulunci in ba sahabban ba. Ku yi tunani dai. To saboda haka waɗanda suka ce ba haka bane su ne suka karyata tarihi ko su ne tarihi ya karyata su? Su tarihi ya karyata. Su tarihi ya karyata. Waɗannan su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne suka yi ma Sayyidina Abubakar mubaya'a, suka yi ma Sayyidina Umar mubaya'a, suka yi ma Sayyidina Uthman mubaya'a, suka yi ma Sayyidina Ali mubaya'a. Kuma su ne Allah ya tabbatar da su a yau sa su suka zamanto khalifofi a bayan ƙasa. La yastakhlifannahum fil ard. Shi yasa aka ruwaito Imam Malik yace wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat, abinda wannan ayat take nufi Abubakar da Umar da Uthman da Ali. Su ne alladhina amanu minkum wa amilus salihat. Sauran duk yan rakiya ne, sai dai wanda suka shiga albarkacin su in Allah ya damu kenan. Amma ayar ta nassi ne a kansu, domin su ne wanda Allah ya ma wannan. Su ne wanda Allah ya ma wannan, saboda haka sai ya zamanto la yastakhlifannahum fil ard, Allah zai tabbatar da su ya mai da su khalifofi a bayan kasa, kamar stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya tabbatar da waɗanda suke gabanin su, irin sa Annabi Yusuf da Allah ya ba su mulki, irin sa Annabi Sulaiman da Allah ya ba su mulki, da irin su Annabi Yusha da Allah ya ba su fatahi akan kasar Amalika, da sauran salihan sarakuna da wanda suke gabanin irin su Zulkarnain, wanda Allah ya tabbatar da ƙasa a gare su. To Allah su ma waɗannan sahabbai halifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai mayar da su ya mallaka ƙasa a gare su kamar yadda ya mallaka ta ga waɗancan. To kuma wannan kun ga shine gaskata abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Safina maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Asalinsa sunansa Abs, an san ma'anar Abs, abasa wa tawalla, bata fuska shine sunansa Abs. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza masa suna, amma da ya canza masa suna sai ya canza masa suna da munasaba, ya ce masa Safina. Kun san ma'anar Safina ai ko? Jirgin ruwa. An tambaye shi me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa masa Safina, yace wata ran an tafi yaki sai kayan da ake dauka suka yi yawa, aka rasa yanda za a yi da su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yace shimfida bargonka, shimfida lurinka. Sai ya shimfida, sai ce kowa ya kawo kayansa. Ya kawo kayansa, sai ce dauki anta safina, kai ne safina. Yace da duniyan nan aka dora masa gabaki ɗaya da ya iya daukan ta, saboda abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a kansa, anta safina. Shi yasa yake son wannan suna. Asalinsa bawan Ummu Salama ne, sai ta yanta shi, tace da sharadi za ka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima har ka mutu. Sai ce ai ko baki sanya min wannan sharadi ba na bani yanci, ba zan rabu da shi ba har na mutu. To shine ya ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-khilafa 30 sana, khilafanci shekara 30 ne, khilafanci shekara 30 ne. Sai Safina ya ce to ku ɗauka ku kirga, Abubakar sanatain, shekara 2 Abubakar, wa Umar 10 sinin, shekara 10, 12 kenan ko, wa Uthman 12,
12 24 kenan ko wa aliyun 6 sinin shekara 6 30 kenan 30 ba wata 6 tunda sayyidina ali shekara 5 da rabi yayi wata 6 suka cika da lokaci da wata 6 khilafancin sayyidina al-hasan ibn ali shi yasa ake kirga shi a cikin khulafa'ur rashidi. Saboda haka bisharar annabi sallallahu alaihi wasallam da cewar wato a khilafa bayansa shekara 30 ce, wannan ya tabbatar da ingancin khilafancin sayyidina abubakar da umar da usman da ali, kuma ya turmuza hancin 'yan shi'a, ya tabbatar da ƙaryarsu. Haka zalika ya tabbatar da ƙaryar 'yan nawasi wanda suke musun ingancin khilafancin sayyidina ali, domin in ka soke khilafancin sayyidina ali, khilafanci zai zama to shekara 24 kenan, da wata shekaru 6 aka cika shi, domin wannan gaskiyar hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbata, kuma gaskiyar wannan ayar ta tabbata. To Allah ya kayyade a cikin wannan ayar, daga cikin fa'idodinta akwai nuna cewar wato tartibin yanda Allah ya yi zai ba su mulki, yace zai ba su mulki a bayan ƙasa, sannan ya tabbatar musu da addininsu, sannan ya musanya musu bayan tsoronsu ya zuwa ga aminci. Al-Imam Ibn Ashur a tafsirin sai ce wannan tartibi ne na cewar mutane in suna son su samu aminci ba za su samu aminci ba sai an samu ingantaccen mulki, sai da mulki za a samun ma mutane aminci. Kuma aminci ba zai tabbata ba ko da mulkin sai an tsayar da addini shi ne zai tabbatar da aminci. To sannan sai Allah ya baddala bayan tsoro, sai Allah maɗaukakin sarki ya kawo aminci. To kuma Allah ya sharɗanta cewar suna bauta mun ba sa tarayya da ni a cikin bauta. Ma'anar wannan wato wannan sharaɗi ne, sharaɗin cewar Allah ya ba su mulki a bayan ƙasa shine su bauta mun ba sa tarayya da ni. Ya ambaci bauta domin wanda baya bautar Allah babu mutum, amma sai ya ƙayyade ta da cewa kuma ba sa shirka, domin wanda suke bautar Allah da wani Allah ma za su iya shigowa ciki, amma da ya ce ba sa tarayya da ni a cikin bauta, an fitar da dukkan masu shirka, an tsayar da tauhidi wanda shine asasin gina al'umma, tauhidi kuma shine ya tabbatar da farkon ayar wa'adallahu alladhina amanu minkum. To sai ya zamanto wannan bi masab a matsayin wato taukidi ne. So sannan Allah ya yi narko bisa al'adar alkur'ani, idan Allah alkur'ani in yayi bishara sai ya biyar da shi da gargadi, in yayi gargadi sai ya biyar da shi da bishara. Yayi gargadi dan saboda kada a yi ittikali, a miƙe kafa a ce ai mu ne wanda Allah ya mana wa'adi, domin shi Allah in yayi wa'adi ya bada mulki to jarabawa ce, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa ma annabi Musa ya ce qala asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ard fayanzura kayfa ta'malu, kamar yadda kuma yace thumma ja'alnahum khala'ifa fil ard min ba'dihim linanzura kayfa ya'malu, muka sanya su mamallaka a bayan kasa, masu maye ma waɗanda suka wuce domin mu ga yaya za ku yi. To da haka idan Allah ya baka mulki, Allah ya baka ne dan ya sa ido ya gani ya za ka yi. To shi yasa sai nan yace faman kafara ba'da zalika, duk wanda ya butulce ma wannan ni'ima bayan wannan ni'imar ta tabbata, to waɗannan su ne ainihin fasikai. An kira su fa'ula'ika humul fasiqun da sigar alhasr, wato kamar babu wani fasikanci irin wannan fasikanci, babu fasikanci fita daga da'ar Allah irin wato wanda Allah ya masa ni'ima kuma ya juya ma ni'imar, ya butulce ma Allah. An kira su, an sifanta su da fasikanci, wato shi alfusuq shine mutum ya fita ta tsukakkiyar kofa. Yanzu wanda zai fita ta tsukakkiyar kofa ba sai wanda ya kallafa ma kansa dole sai ya fita ba, wanda ya matsa dole sai ya fita, to fasiki kamar ya kallafa ma kansa dole sai ya fita daga bin Allah. Wato duk wanda ya yi wannan, wato ya zaɓa a bisa basira cewa ba zai gode ma Allah ba. Shi yasa Allah ya sifanta su da wannan sifar. To sannan sai Allah ya ƙara takidi, ya ce wa aqimus salata wa atuz zakka, ku tsai da sallah ku ba da zakka, domin wannan shine zai ta haƙiƙin al'amalus salihah, cewa ku tsai da sallah ku ba da zakka. Shi yasa dukkan kulafa suke rubuta
sha'anin kula da sallah, kamar yadda sayyidina Umar yayi ya tura ma gwamnoninsa, kuma kamar yadda sayyidina Abubakar yayi ya rubuta yadda za a fitar da zakka. Sannan yace wa ati'ur rasul, kuma ku bi biyayya, ku yi da'a ga manzo, la'allakum turhamun, domin a baku rahama. Domin ishara da cewa wannan ni'ima alkawari da Allah yayi na bada mulki da tabbatar da addini da bayar da aminci bayan tsoro, wato rahama ce daga Allah. Ba abin da zai kawo ma ya ije ma 'yan adam abin da suke gudu, ya ba su abin da suke nema na ni'ima, sai da sanadiyar rahamar Allah. To ita kuma rahamar Allah tana bayyana inda aka tabbatar da da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kamar yadda ya ce wa ati'ur rasul, ku yi biyayya ga Allah. A cikin suratu Ali Imran, a cikin ayoyin riba da Allah ya faɗa, ta ce wa ati'ullaha war rasula la'allakum turhamun. yace ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afatan wattaqullaha la'allakum tuflihun wattaqun nar allati u'iddat lil kafirin wa ati'u allaha war rasula la'allakum turhamun. Ku da'a ga Allah da manzansa dan a baku rahama, don ku samu jinkan Allah. Nan ma sai aka ambaci da'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To dan kada ya darsu a cikin zuciyar mutum cewa ta yaya za a yi Allah a ce duk wannan mulkin Farisa shekara sama da 2000 suna mulki, Rom ga karfin mulkinsu, ga sojojinsu, ga dabarar yakinsu, ga dukiyarsu, kudi ma nasu muke amfani da su. Domin a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam musulmi ba su da bagaggen kudi nasu. Kudin zinare, kudin silallan zinare na Romawa ne, siyarsa na dirhami na azurfa na Farisawa ne. Duniyar a hannunsu take. To don kada ma ka yi tunanin cewa ta yaya za a yi wannan yayyu, mu da muke ba a komai ba, a ce wai mu za a tabbatar a bayan ƙasa a kawar da waɗannan. Sai Allah ya ce la tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ard. Kai mai wannan zato kada ka taɓa tsammanin cewar waɗanda suka kafirta masu gagara Allah ne, masu gagara ne a bayan ƙasa. Ai masu gagara Allah ne, wato masu waɗanda yake ba za a iya cin musu ba za a iya rusa su ba, wato sun buwayu. Kada ka taɓa tsammanin buwayayyu ne, ba za su gagara Allah ba. Wa ma'awahumun nar, makoma su wuta ce, wala bi'sal masir, kuma tur da ita a makoma. Kuma abin da ya faru gare su kenan. Wato Allah madaukakin sarki ya kawo ƙarshen daular Farisa, ya kawo ƙarshen daular Rum, ya kawo ƙarshen Muqawqis. Sai gashi hatta gurbin su ma babu, alamar su ma babu. Yanzu babu wani alamar Farisa a Iraq, wala a kasashen mawara an nahar, babu wani alamar Farisa. Sai daular Iran yanzu da take kokari ta rayar da maguzancin Farisa. Sai kuma daular Misra yanzu da suke kokari su rayar da fir'aunanci. Yan ilmaniya ba, masu kokarin alfahari da fir'auna, amma babu wani alamar fir'aunanci tare da su a cikin rayuwar kasar Misra. Saboda haka kada ka taba tsammanin kafirai za su gagara Allah, domin babu wani wanda ya isa ya gagare shi. An kayyade da cewa fil ard, a cikin kasa, cewar a kasar nan babu wani wanda yake zai gagara Allah. Ballantana kuma mulkin naka bai kai ka fita daga kasar ba. Akwai wanda mulkin sa ya zamanto ya tsallake ya fita daga kasar nan. Masu cewa sun yi kumbo Apollo 11, sun je sun zauna a wata, suna cewa za su yi station a wata. Yanzu ma an tura taurariyar Mars, wai za a tura a gani yiwuwar aje a zauna a Mars. Wanda duk suka tsara abin, suka gama tsarawa, kafin abin nasu ya je Mars din ya kawo bayanan su zo musu, sun mutu. Saboda haka duk tsiyar dan adam din a nan ne. To a nan duniyar baka zamanto ka gagara Allah ba, ballantana inda baka je ba. To saboda haka dan kada ni shakka shine fa'idar wannan aya. To Allah maɗaukakin sarki ya haska zukatanmu da hasken alkur'ani. Allah ya ba mu albarkar wannan wata, Allah ya ba mu albarkar alkur'ani a wannan wata. Yan uwanmu marasa lafiya muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba su lafiya. Akwai waɗanda suka yi mana wasici
da halin da suke ciki na rashin lafiya Allah ka ba su lafiya, wanda suke cikin tsanani Allah ka yaye musu, wanda suke cikin wahala Allah ka yaye musu, Allah ka kawo sauki a cikin wannan al'umma tamu, Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka ba mu aminci da kwanciyar hankali, Allah ka ba mu wadata, Allah ka yaye tsananin da ke cikin wannan al'umma. Allah muna roƙonka ka ba mu muwafaka da yin azumi wanda yake karɓaɓɓe a wajenka, ka ba mu muwafaka da yin kiyamu Ramadan karɓaɓɓe a wajenka. Allah ka sanya mu cikin waɗanda kake yanta su a wannan wata, Allah ka sanya mu a cikin wanda kake karɓan addu'a su safe da yamma ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.